Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu wari, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan darasi, ko kuma in ce ci gaba da darasinmu na yadda ake editing na kayan master. Kusan ce wancan darasi da muka yi muku shi na baya mun dan samu kuskure, kuma dama mun yi alƙawarin za mu dawo muku da darasin cikakken darasi kamar yadda muka yi alƙawari. To shi ne muka ga ya dace yau mu dawo muku da darasin kamar yadda muka alƙawaranta muku. Da fari dai zan so ka buƙaci wannan application mai suna Pizza Love. Wannan shi ne application ɗin da nake ma bayani a kan shi, wato Pizza Love. Idan kana da shi za ka buɗe shi, idan ba ka da shi za ka shiga Play Store kamar yadda aka saba, ka je ka yi searching na application ɗin na Pizza Love. Kai tsaye za mu taɓa Pizza Love mu buɗe shi kamar haka. Zai buɗe, zai kawo ka wannan shafi kamar yadda kake ganin shi. To wannan size na wannan hoto, ainihin yadda ake tsara background na kind master, wannan size ɗin ya masa girma, bai zama daidaitaccen size ba. To anan sai ka taɓa alaman wannan A ɗin, kamar yadda kake gani, ko kuma in ce wannan alaman cycle ɗin anan. Idan ka duba za ka ga ganin image size, yawa, sai ka taɓa kanshi kamar haka. To za ka ainihin gyara size ɗin kamar yadda kake gani, za ka saka wannan 1980, yawa, sai ka saka wannan kuma misali, yawa, shi ma ina tsammani 80 ne ko, bari mu gani, yawa. To wannan shine size na ainihin background na kind master. To a nan wajen kamar yadda kake gani za ka iya rubuce-rubuce ya zama shine background naka, za kuma ka iya haɗa hotonka da wasu rubuce-rubuce kamar yadda za mu yi yanzu kai tsaye insha Allahu Rabbi. Abu na farko za ka buƙaci ka goge wannan rubutun da yake cikin nan, misali kamar haka. Yanzu gashi mun goge. To kai tsaye za ka je ka ɗauko hoto, ainihin hoton da kake son za ka yi amfani da shi, sai ka taɓa nan from gallery, sai ka shiga cikin gallery naka. To kamar yadda kake gani ga nan hotuna dai bila adadi ga su nan, sai wanda kake so shi za ka ɗauka ka shigar da shi ainihin wato cikin wancan application na kind master. To kai tsaye a nan ba hoton da za mu ɗauka, amma dai ba za mu rasa hoton da za mu ɗauka mu yi ainihin wato aikinmu da shi ba. Kai tsaye bari mu ɗauki wannan a cikin wa'annan hotuna, bari mu ɗauki daga cikinsu, ko kuma bari mu ɗauki wannan hoto kenan. Yanzu ga shi mun ɗauki wannan hoto, shi za mu yi amfani da shi kenan insha Allah kamar haka. To yanzu ga shi mun kawo wannan hoto cikin ainihin wato Pizza Love. So tunda za mu ɗan haɗa da wasu yin rubuce-rubuce ne, sai mu bar shi a wannan site ɗin kamar haka, yawwa. To anan sai ka zo ka taɓa ainihin nan, sai ka ce text, za ka yi misali za ka yi rubutu kenan. To yanzu ga shi ya baka damar yin rubutu a nan, sai ka taɓa edit. To a nan mai ke son za ka rubuta a nan, muƙaddara, bari mu yi a taƙaice kenan. Yawwa, ta ga cike nan. Yanzu ga shi abinda muka rubuta a nan. So shi kanshi wannan rubutu yana da buƙatan ka gyara shi kamar haka. Za ka iya sa masa font, ma'ana yadda za ka tsara rubutun ya zama ya bada ma'ana, ya ɗan yi kala mai kyau kenan. To a nan kana da buƙatan style na rubutun, za ka iya ɗan sa masa style ga shi, ɗan jikirta, ko kuma ka ɗan samar wani abin nan da ya gashi nan haka. So wannan task to ɗin nan, kana da buƙatan ka ɗauko wani hoto wanda zai shiga cikin wannan rubutun ya zama rubutunka ya zama mai launi daban-daban. Kamar yadda kake gani yanzu, misali bari mu shigar da wannan a cikin wa'ancan rubutu, kaga ga rubutun yadda ya zama. So amma bai bada ma'ana ba, kai tsaye gashi mun goge shi. Sai ka sake komawa ka je ka nemo ainihin wani hoto ne kake ganin, ko kuma wani kalan abu kake da shi wanda zai baka ma'ana idan ka shigar da shi cikin wannan ainihin rubutu da kai. Kai tsaye muna da
kusan in ce akwai ainihin wasu flowers da muke da su wanda za mu iya amfani da su, bari mu nemi a wani folder suke kai tsaye, bari mu duba folder mu ta to gashi nan dai muna dubawa kamar nan so amma anan ma babu to yawa bari mu duba wannan folder kusan in ce anan ma da muke ga kamar akwai din gashi babu to to a takaicen takaitawa dai wannan ainihin abin da ni nake nema ban same shi ba, amma zan iya daukan wannan na yi amfani da shi kamar haka. Yanzu kun ga gashi rubutu na ya zama ya canja color gashi kamar yadda kuke gani. So idan kana da bukatan ka dan kara masa design kamar haka misali yawwa to yanzu gashi yawwa to zamu bar shi haka kamar yadda kuke gani. To his size na wato wannan ainihin rubutu, kana da bukatan ka kara ma size girman shi zaka iya kara girman shi yawwa wato kai tsaye zamu bar shi haka sai mu sake yin wani rubutu a nan misali sai mu sa ainihin sunan wato wannan channel din kenan kamar yadda kuke gani. To gashi nan dai kuna gani to kai tsaye gashi sai mu sake komawa wannan font din sai mu ainihin saka masa wannan font din kamar yadda muka saka wancan to so shi ma muna da bukatan mu sa masa wato ainihin color kenan kamar yadda muka saka wannan so amma zamu so shi nashi kalan kuma ya zama ya bambanta da ainihin wannan kai tsaye. Yanzu zamu iya amfani da meye kenan, bari mu dauki wani daban daga cikin su to bari mu dauki wannan mai alamar yellow din nan kai tsaye gashi nan shi ma rubutu ya canja misali shi ma kana da bukatan kadan yawwa to kamar yadda kake gani yanzu gashi shi ma rubutu ya zauna. So za a so ainihin wannan transparent din zaka mai da shi ainihin hakan nan, zaka sauke shi kenan ma'ana babu background. So yanzu zaka taba inda aka saka kai saving wannan alamar saving din save as image sai ka taba shi kamar haka to kasancewar wannan hoto inda zamu kai shi ba png bane JPG ne sai mun bar shi a JPG kamar haka yanzu zamu sauke hoton mu JPG kamar haka. So yanzu gashi na sauke wannan hoto to yanzu abinda zamu yi kawai shine kai tsaye zamu ci gaba da canja ainihin wannan hoto ne kawai kamar yadda muka yi alkawari. Yanzu zamu sake komawa mu dauko wani hoto kenan daban wanda yake ba wannan ba. So wannan rubutu shi an riga an yi shi kenan ba canja shi za a yi ba kara wani abu za a yi ba kenan misali zaka bar shi haka ne dukkan inda hoton ya zagaya zagayo da wannan ainihin rubutun za a gan shi kenan a kai tsaye. Yanzu bari mu sake komawa zuwa ga ainihin wata folders wanda za mu sake samun hoton da za mu dauka a cikin shi insha Allahu Rabbi. A ci gaba da kasancewa tare da Tekulma 2TV kai tsaye kamar yadda kuke gani a nan. So bari mu dauki kai a nan ma banga tunda kusan duk in ce so na zuwa dai ina ainihin wato hotunan namu suka
To, bari mu dauki wannan mu yi amfani da shi kai tsaye kamar haka. Ga shi nan, wannan shi za mu bar shi a nan kamar yadda yake kenan haka. To, kai tsaye sai mu sake taɓa wannan alamar save ɗin, sai mu sa save as image. Shi ma ba za mu bar shi a png ba, za mu bar shi a jpg. A kai tsaye yanzu ga shi mun samu hoto guda biyu kenan. So sai mu sake goge wannan hoto, sai mu sake zuwa mu taɓa alamar plus ɗin nan, sai mu taɓa from gallery, sai mu shiga gallery ɗin mu je mu ɗauko wani hoto. Har yanzu a taƙaice mun samu hotuna guda biyu kenan wanda muka saka. So yanzu za mu ɗauki hoto na uku, kasancewar ainihin hotunan da za mu canja ɗin ba za su wuce ƙwaya ukun ba, insha Allah rabbi. To, a nan wajen, to, bari mu ga, bari mu ɗauki wannan hoto mai alamar girin ɗin, kai tsaye sai mu shigar da shi kamar yadda kuke gani. To, ga shi nan shi ma ya hau, sai mu taɓa alamar save, sai mu taɓa save as image ɗin nan. Shi ma ba za mu bar shi a png ba, za mu bar shi a jpg. A kai tsaye sai mu save ɗin su. To yanzu mun gama aikin da za mu yi a cikin wannan folder ko kuma in ce wannan application na png. To yanzu me za ka yi? Har yanzu application ɗin da za ka yi wannan editing da shi shine apk editor. Idan baka da wannan application, za ka je ka yi searching nashi a play store apk editor pro, sai ka download nashi. Da zaran ka download ka install, zai bude maka page kamar haka. Ga gurare nan ya budo maka, nan an ce ma select an application file, nan kuma an ce maka select application from app. Ma'ana za ka zabe shi daga cikin application ɗinka kenan, ba daga file ba. Sai ka taba kanshi na biyun nan. To, a nan wajen abinda za ka yi shine, tunda darasinmu akan application na kayan master ne, to kai tsaye za ka je ka nemi application ɗin a cikin wa'annan application da aka baka. A nan za ka ɗan duba haka, za ka samu application naka na kayan master. Kamar yadda kuke gani yanzu, ga shi muna ganin jadawalin application. To ga na application na kayan master ya bayyana mana. So kasancewar mu namu akwai ayyuka da muka mar, in kuka duba za ku ga sunan channel ɗinmu ne, shine sunan application ɗin. Sai mu taɓa kanshi kamar haka. To, a nan wajen ga shi nan da ya ce maka full editor, ga simple edit. To kai tsaye ka taɓa kan wannan simple edit ɗin nan kamar haka. To, a yanzu ya buɗe maka, ya kawo ka nan wajen, sai ka taɓa wajen da aka rubuta assets ɗin nan. Kamar yadda ka taɓa wajen da aka rubuta assets, ya kawo ka nan, sai ka taɓa backgrounds kamar haka. To ga shi ya ce maka 16:9, kai tsaye sai ka taɓa 16:9 ɗin nan kamar haka. Da zaran ka taɓa wannan 16:9 ɗin, ga shi ya kawo ka waɗansu gurare da suke da wasu hotuna. To kai tsaye yanzu abinda za ka yi, waɗannan su ne hotunan da za ka canja, ga su nan guda uku. Sai ka taɓa na farko wannan misali, sai ka ainihin za ka duba a nan wajen, zai kawo ka cikin folder ka na pizzalaf, inda ka je kai wancan aikace-aikace kenan, kai saving ɗin hotuna da ainihin rubutu. To kai tsaye yanzu ga hotunan nan, inda za ka duba ka gani, ga su nan tun daga na ɗaya har na uku, ga su nan. Yanzu kai tsaye ka taɓa hoto na farko kamar haka, yanzu ka kawo shi wannan waje, sai ka sake taɓa nan, sai ka sake dawowa, zai kawo ka ainihin inda ka ɗauki wannan hoto na yanzu, sai ka sake komawa ka ɗauki hoto na ainihin na biyu kenan. Kai tsaye kamar yadda kuke gani, ga shi yanzu za mu ɗauki hoto na biyu. To har yanzu ga shi nan saura hoto na ɗaya, ko in ce hoto na ƙarshe na uku kenan. So shi ɗin ma haka za ka bi. Kamar yadda kuke gani yanzu, ga shi mun shigar da hoto na ɗaya, mun shigar da na biyu, yanzu ga shi za mu ɗauki hoto na uku. Yawwa, to kai tsaye yanzu ga hoto na uku mun ɗauka. To yanzu mun gama shigar da ainihin dukkan wasu hotuna da muke so za mu shigar. Sai mu taɓa alamar save, ga shi nan a nan. To, kai tsaye yanzu ga shi muna saving ɗin shi, ko in ce ga shi yana working.
sai a dan yi hakuri kadan a dan saurare shi ya kammala ainihin wato wannan walking din da yake yi insha Allah rabbi dan uwa idan yau ka fara ziyartar mu a wannan channel din mai albarka sai ka danna mana subscribing ka danna alamar karrarwar sanarwa ta yadda idan muka dora darasin mu kai za a iya turo tun daga farkon fari insha Allah rabbi to gashi nan ayi hakuri dai a dan jinkirta kamar yadda muke fada alako hai ala ayi halin kullum muna fadi a shi harka na ainihin wato technology baya da bukatun gaggawa yana bukatun a dan samu nutsuwa da tara hankali waje daya ganin an cimma burin abin da ake nema insha Allah rabbi to gashi nan dai har yanzu yana processing insha Allah kuma alamar ayi nasara aikin da aka yi yawa kai sai dai yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan har yanzu yana tafiya yana processing da zaran ya kammala wannan insha Allah shikenan ya zama ka canja wa application naka background din shikenan insha Allah rabbi so kamar yadda kuke gani gashi nan dai har yanzu yana working mu kuma insha Allah muna nan muna jiran shi har sai ya kammala kamar yadda aka saba kullum to kasan cewar dai gashi har yanzu na tafiya insha Allah rabbi amma yanzu a cikin kankanin lokaci insha Allah ya kusa kammalawa ba da jimawa ba yanzu ainihin gama ainihin abin da yake yi yawa to insha Allah rabbi yanzu saura kiris ya kammala kenan kusan zan iya cewa ma yanzu na in Allah ya yarda zaka ga ya kammala abinda ake tsammani to kamar yadda na gaya muku gashi nan abinda ya saura ba yawa insha Allah rabbi alhamdulillah yanzu ya kammala abinda ake tsammani insha Allah gashi nan ya baka dama yanzu zaka yi remove anan gashi nan da ka rubuta remove ma'ana idan ka taba wannan remove din zaka dauki ainihin tsofan application din kenan da kai installing wanda bashi da wa'annan backgrounds din da ka saka sai ka zo ka installing zaka yi installing din sabon application ɗinka kenan ma'ana wanda ka saka masa wannan backgrounds din a kai tsaye sai ka taba wannan remove din kamar yadda aka ce ka taba shi anan to yanzu gashi mun taba remove din nan gashi ya ce ma do you want to uninstall this application sai ka ce masa yes sai ka danna okay yanzu mun yi uninstalling na application yanzu kuma za mu yi installing na sabon application da muka kirkira kai tsaye sai ka taba kan install kamar haka yanzu gashi kana gani mun taba installing ga application nan zai installing kamar yadda kake gani yanzu gashi nan installing application yana tafiya insha Allah rabbi da zarar ya gama installing kuma zai bayyana maka irin ainihin ayyukan da muka yi a cikin shi in Allah so ya yarda to kamar yadda ka sani dai har kullun kowa ya riga ya san yana yadda installation yake na application a wayar Android gashi nan to alhamdulillah yanzu ya gama installing gashi nan na ya baka done ya baka open an kana so zaka yi done nashi sai ka koma cikin menu ka je ka nemi application din kai open nashi idan kana so daga nan zaka taba alamar open din nan sai ka bude shi direct to kai yanzu mu za mu bude shi daga nan kamar haka
yanzu gashi mun bude wannan application na kai master wanda muka masa ayyuka zaka taba allowed kamar haka anan ma zaka taba allowed gashi yanzu mun yi allowed nashi alhamdulillah kaga aikin da muka gabatar ga sunan barin cire muku wannan ainihin project da muke da su a kai domin abun ya bayyana a zahiri kowa ya ga ainihin aikin da muka yi ya ainihin bayyana idan ka duba dan uwa wannan sune hotuna da muka shirya su a fizalla muka zo muka dauke su muka yi amfani da su a nan gure insha Allah rabbi kaga gashi nan hoto ɗaya bayan ɗaya yana canja kanshi ga rubutun da muka yi na marhaban marhaban tikulma to tv gashi nan komai ya bayyana to wannan shine darasi akan yadda ake canja background a kind master so insha Allah rabbi darasin mu na gaba cikin wannan application na kind master zamu yi darasi akan yadda ake canja wa'annan icons da kuke gani kwaya ukun nan gashi nan wannan icon din da kuma wannan mai alamar plus din da kuma wannan mai alamar YouTube play din nan to insha Allah zamu yi muku darasi akan yadda ake canja icons din su ma zaka shigar da hotonka a wajen kamar yadda ka shigar da hotonka a wannan background din dan haka dan uwa sai mu tana da ku a cikin darasin mu na gaba insha Allah rabbi a kasance tare da tikulma to TV.